Ama shanawa. Na ce mu je. Magaji. Me haka? Kaga mutuniyar ta fito. Mu je. Malam mu je. Kun juya me za ku yi? Ni tasbihi mu more. Je ha gaya mata kana son ta mana. Wata ƴa garin nan da na taɓa ce ina so. Ita kuma wannan fa. Wannan ma tausayi ne. Mata kana son ta mana. Kuna ga saurayinta wani gabjejen buhun nan ka ce na sha gabanta ai yau sai na yi mushe. Kai baka iya soyayya ba. Garzadi miko nuna mai da ake soyayya. Ya haka kai kuma. Karfin da nake ji ya jikina ko shago. Lalle na ga alama. Samu ruwa cikin buta. To ba za a sa ba.